female what wurin mataki ne kawai ina miƙe ne ce family warada ita ce ha ba mai gida ya ni family wurin ci gashi a rubuce bace gashi family warada ta ce a female what na ce auto haka ne wai ce ka bata rai to bayan mun fito kuma gurin da ake ajiye mota an sa no parking eh wannan fito ne kuma sai ce no farakina ga ni wato bokon ko garmi ke nake muni no farakina ga idan ka tsako parking p a r k i n g parking din to kowace ni sai na ba kowace damar ta nace no in ma akwai kalmar da take boyayya sanin ba tai fada sake ki disin fada to shine muna fito da gansa an sa